Wani maza in tambaye ku, musamman mutanen TikTok ko in ce mazan TikTok, me yasa in mace ta sa hijab, ta yi ƙasida ko ta yi wani abu dai na mutunci na arziki ba kwa mata like, ba kwa yin comment, ba kwa yin share. Idan mace ta saka wando, ta yi shigan tsiraici ko ta yi wani abun banza, habba ku zo ca ku yi ta tsine mata. In ta abun arziki ba kwa mata albarka, me yasa to in ta yi na tsiya kuke tsine mata? Shine kawai ansa nake nema don Allah da Annabi ku ban ansa, me yasa kuke haka? In an yi shiga na arziki ba kwa sa mutane albarka, in an yi na tsiya ku yi ta tsine musu, me yasa kuke haka? Kuma haka kuke so wai in kun ga mace ta yi wannan shiga ku ce ki gyara, amma ta yi na ƙurai ba kwa mata like, ba kwa share bare ku yi comment. Ku daina wo, ban son haka fa, kun gane ba, ban son abina haka fa, me haka? Kai